zama za a in ba zama ba to a sauka da Allah. Allah da shirin ka ne zai komai Allah kira ni samai ta zon kawo ba da na kai zon kai ba ya sarki tsaye madadi kamar sirrin samawul masani turabun da na kira bani ya ake babbigi ta zalla zalalika al'uzma na dani ya Allah fadar annabu na dani sarki tsaye aya ban sirrin saba'ul masani duk abin da na kira a bani bi hakiman bihi ta jalla jalalika al'uzuma na ɗani Allah ka naɗa ni a fadar annabi na ɗani Allah motar salati a turo a ce kaya na ɗauro na tawaza kai da inda sa abubakar suke taimakewa ya sarki tsaye matadi ka girma kowa ni dai na san Fatima za ta sha abinda ta ce a ce za a bayar ilimi da suka koyar ya zo mini ba sai da malami ba kuma ban sha ba malami ba a sarki tsaye matadi labai ka farkon fitowa na farkon cirewa ya hasken tsayawa ya makurar shigarwa ya sarki tsayayye ya girma fiyayye labai ka zatin gaba mai karbar Allah ba da kai ba ya sarki ka girma kowa sufuratul jamalil ula ala aula tana ka sarki ka tattare kwarjinin hadara ka dare kan mataki Allah ya yi ma masauki sannan yana yi maka aiki
da abin da manufar nufi ba ta kai ta tufa ko a zahiri ba ya sarki tsaye Allah yana son ka sarki yana son ka sarki yana son ka sarki annabi yana son ka sarki Allah yana son ka sarki da isa kana son sa kai ma Allah ya tattare komai yana bayyana ma Allah yana ma ka girma kai ma kana ma shi girma Allah yana ma abun da wani ka da dai ba zai ba shi ba ya sarki tsayayye ba tabi Allah Muhammad Allah Muhammad Allah Muhammad يا صاحب التاج صاحب التاج والمئراج صاحب التاج وانت يرتوبك صاحب التاج وانت يشتغل صاحب التاج يا وانت يتبيادك صاحب التاج يا تركي من بركة صاحب التاج صاحب السلطان صاحب التاج يا إمام المتقين صاحب التاج يا سيد العابدين صاحب التاج يا سيد صاحب التاج يا جامع صاحب التاج والمئراج سننك شيني سيئ منتهى الفوز والدرجات كزو ماmayayye girman ka ne faifayayye alamun ka ne sakayye da abin da ilimi ba zai kai ya kan shi koda a zuciya ba ya sarki tsayayye madadi mahadar Allah da bayi azamu kai aka ba wa komai magudanar isa da iko ajwaju kai ne ka tara komai babu kai babu komai kai ne ka dafa wa komai komai ka ce a cikin komai ya tsaya ba ya tsaya ba ya sarki ya sarki ya sarki tsayayye annabi kai ka rayu tun kan tunani ya ittisali ga bayi duk wanda ya ji ya ji daidai to dai dan ka ce tai kai ne ka nuna wa bayi sai kai sannan ake yi duk wanda ya yi fadayin ka ba bai abin da za a faɗa ba ya sarki tsayayye annabi ya malamin da'irar malakiya ka ba su baya mai jewar ya je ya kama ka aike ka dade shi kaya sannan ka zatul aliya ya kutu nurul bariya ya mustafa gayatul maqsudi ina zaba da kaiwa ina zaba da kaiwa ina zaba da kaiwa wajen waza a ce in an towaye zai iya tarewa masu neman kaske yi wa'anda ba san abin neman ba ma za su neme ka dole yawan da ranar annabta ta kare sai annabtar ka mai iya tunkarar Allah ɗaya ne ya Muhammadin shiga Allahu ya mimun da ba shi da sani kai kaɗai ne mai mimun hawu wannan ka ara akai adan ya zama kowaye ka same sunanka albarka ka kowaye duk wani girma bai kai girman ka ba ya girman da ka girmu kowa ka dara wa kowa ka girmu kowa tun babu kowa ka girmu kowa kuma kai ka tsaya wa kowa ya malamin da'irar malakiya ka ba su baya mai jewar ya je ya kama ka aike ka dade shi kaya sannan ka zatul aliya ya kutu nurin bariya mustafa kayatul maqsudi ina za a ba da kai ba ya sarki tsaye madani kai
ka cikawa Allah cikin risala ka sharrafa ka biyawar da kosu da kiki sai da suka girmama an kura turban cikin jakata kai na gani a kofar fitata ka'idun idan kai rufa ka taɓa rafkanwa ko ba adini ba محمد لم يعرف غير إلهه يديك جميع الكون أنا حمل كوني جمادات هذا الكون تدري محمد كسل القجم والأعجام من بعدور به شي تنكر معروفا لدى كل عاقل فما عرف المختار إلا لنفسه ومنا تعالى مرسلا ورحمة من الله مولى لكل عازم لكل بي عليك صلاة الله يا نبي محمد أبركم بدا ناول مرابي الموت تفهم رمرعي سلم والبرق يدمو لما تبواني ويكيت السبابة ونقرك جميع ساعة لايتات تبا تذكر أيام السبا ويكد مدد ولم يبك إلا لو أتم وتوجه سكلا وأردا بالمدينة إلا بحنار حال في كريه يركو ديار حبيب الله وهو أمين يا ربيات فالمرافق وأجمعوا ديار لمن حمل فؤاد بخفي وتذكاره للقلب مرا ومرجو ديار اللي على الكلب كل كون وكل قطع تو ديار اللي من في الكلب يوني ويمنه وكرم يمن نفسه وسيرا ونسيا وعلما وآدابا وأجرا فقد كان خير الكلب فكما مفكما ta ina ka gane fakman ta ina ka gane mufakkamun can yace can baitun baya tana karama arufun lada kullu aqilin dan haka ya kulla magana ko tana kara fama urifa al-muqtaru illa bi nafsihi dan haka in kana faɗar sufa kana kiran ruhinsa ne ya zo ma amma ba ka ƙara shi ba ba faɗarsa za ka ya ƙara tsayi ba ba faɗar girman annabi za ka ya ƙara faɗi ba ai sai ka san abu za ka faɗe shi sai ka iya abu za ka bayyana shi sai ka gane abu za ka ce ga yanda yake to tana karama arufun lada kulli aqilin fama urifa al-muqtaru إلا بنفسه نفس محمد yaban Allah shugaba mun nema ka fito mu ganka ido abin yaban Allah salamu alaika ta kofar da shugaba ka shigo ya bai gida wallahi yanayin gabar safar ka nake ya gani cikin ka taba ni manzan Allah Allah ya ƙara muku daraja uban masai sani da zuwa masu bayar da zabi sanyi zuwanka Muhammadu ya canja yanayi ka ciyar da ni izini ta yabanka ya bai wai da ka da ala fauka da ala
ce jalali rabbi Allah sarki ya tabbata ga mai yabo. Waye mai yabon? Kuma wa ake yabon? To ba nan ba, menene yabon? Malam, menene yabon? Wa ake yabo? Waye yabo? To nukudar menene yabon? Ya ce masa wa innaka la'ala kullikin asim. An kare magana, an kure karshen masai. A innaka lati yana magana Yasin wal Qur'an al Hakim. Innaka kuma ban wata innaka ka yaran sai rayuwar ka kai daya kwal la Amurka yaran sai rayuwar ka kai daya kwal rabu bai ganu wani bayan ka kuma da akamal ne madubin Allah gare shi kwal jaltal cikin haka watan haka sama da kasa bariki lilu sama ƙasa sai mu koma la Amurka da yace sama ƙasa ciki waje haka to sai ka koma cikin la Amurka da ya rantsa da rayuwarka wace ta Makka ko ta Madina da yace la Amurka ta wacce kuka yi da nafa ta dalla ko wace haka ya ce masa alibu labi domin annaka muhammadun ladi larai mufika na yarka ba ta daukar madi hudallil muhtagina muhammadu ne sanani babu shirya ga wani kamar shi muci tayi. Na gode ya da Madina to ya da Madina ya da Madina la uqsimu bi hazal balad بعيد هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. to wannan rayuwar ya koma da ita ya rantsuwa zai iya yiwa da ita ya rantsuwa mu koma ɗayar wace mai tajin isi wata uwa ba ta haifi kamar ya shugaba wani suna bayyana rafi daya ba wani gari bai makacin akwai sa ciki ba kai babu birni ya madina jan fada ta ba abin yabo. Baba a zuciyata ba wani bai samu Abubakar ba a masoya ba ba a bawa wani Umar ba ko da aro ba Usman kai da yake da shi ba kamar wasu ba shi fa Ali shi daga kai ne. bari in ana magana ala ake kira Ali daya Ali kafin daya ya Ali al-akbar an kaji mun ce Ali kan kai wasu wasi Allah sarki yace da yana da Madina bi da sai mun tafi to za mu tafi.